su waɗannan aljanu ya amaluna lahu ma yasha'u suna aikata masa duk abin da yake so su yi min mahariba na gine-gine. Maharib jam'i na mihrab. Idan an ce mihrab waɗansu suna fassara shi da masallaci kadai, amma a ka'idar larabcin kalmar mihrab tana gaskatuwa akan masallaci, tana gaskatuwa akan koda daki aka gina. Assalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sunna bi sunnatihi ila yawm al-qiyamah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 17 ga watan tara wato Ramadan shekara ta 1420 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Je idan ba a manta ba mun tsaya karshen aya ta 11 cikin wannan sura mai albarka suratu Saba. Fadin Allah ta'ala ni'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 12 mai Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأصلنا له عين القدر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. ولسليمان الريح النبي سليمان مهولي متى إسكا wannan iska da ita yake kaiwa ya komo cikin tafiye-tafiyensa daga kasar da yake zaune zuwa waɗansu ƙasashe. Guduha shaharun wa rawahuha shahar. Guduha tafiyar da take da safe shaharun tsawon tafiyar wata ɗaya take yi inda a wani abin tafiya din ne daban. Wa rawahuha tafiyar ta yamma kuma shaharun wato tsawon tafiyar wata ɗaya ne. Abin nufi tafiyar da wannan iska take da shi ta yi ne ɗaya tafiya ce ta wata biyu. wasalna lahu ainal qitr mun hore masa idaniya da suke bubbugar da alqitr wato ainihin dalma abinda idan ya tashi yin kira zai samu narkakken ruwa wanda zai hada karfe da karfe idan sun bushe su hade da juna kira. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi mun hore masa wani adadi na aljanu irin wanda suke aiki gaban sa bi izinin rabbihi da izinin ubangiji ya sa su irin aikin da ya ga dama kuma tilasti. Allah ce wa man yazg minhum an amrina cikin su dukkan wanda ya kauce wa umarnin mu nuzikuhu min azab as-sa'ir za mu tantana masa azabar wuta azaba ta sa'ir. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. su waɗannan aljanu ya amaluna lahu ma yasha'u suna aikata masa duk abin da yake so su yi min mahariba na gine-gine. Maharib jam'i na mihrab. Idan an ce mihrab waɗansu suna fassara shi da masallaci kadai, amma a ka'idar larabcin kalmar mihrab tana gaskatuwa akan masallaci, tana gaskatuwa akan koda daki aka gina. Da haka suna gina masa duk abin da yake bukata min mahariba na dakuna, sawa'un dakunan ibada ko dakunan hutawa. Wata masila kuma suna masa timsal shine mutum mutumi na zaki ko na doki ko na rago ko na menene yake bukata dai su yi. In na sassakawa ne su sassaka, inda dutse za a yi, inda katako za a yi, in na zane ne kuma duk za su yi, domin timsal yana iya gaskatuwa akan mutumi da aka yi shi da katako ko da dutse, yana iya gaskatuwa akan abin da zana shi aka yi. To kawai abin da zai kawo shine mun sani cikin shari'ar mu an haramta yin zane in fa ba wata larura ta kama ba. An haramta yin hoto na mutumi da ke dauke da hoton dan adam ko dukkan wani abu mai rai. Kai hoton doki wato ka yi shi da katako ko ka yi shi da dutse duk haramun ne, bai halatta ba. Kuma garin musulmi ma bai kamata a ga wannan ba. Kun ga kasar rawan abawa dan da zaka shigo Maiduguri za ka ga wani mutum akan doki, ai kamata ya rushe shi. Da wani rawan about ko mai kici ko da kamata ya rushe ba ta dace ba garin musulunci ya ga wannan. Amma kaga rawan about mai allo da bismillah wannan yayi.
inda za a yi hoton alkalami da korami duk ya halatta babu laifi, wannan ramzi ne don ba abu ne mai rai ba, ko ba haka ba. To saboda haka mu a shari'ar mu an hana wannan. To me yasa annabi Sulaiman ya sa aljanu suke masa wannan? Shine waɗansu malamai ke cewa shi a shari'ar sa ba haramun bane yin wannan. Da haka dan aljanu sun yi masa babu laifi. Dama annabawa sun yi tarayya ne cikin abin da ya shafi aqida da tauhidi, amma cikin abin da ya shafi ayyuka da ibadoji akan samu bambanci daga wannan annabi zuwa ga wancan. Shi yasa Allah ke cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowannen ku mun sanya masa tsarin shari'a da tsarin ibada ko tsarin gudanar da rayuwarsa daga wancan annabi zuwa wancan.